Ali Nuhu a wajen idi. In wa gudan na mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sharhin Arewa. Kasancewar Ali Nuhu ya san da cewa mutane da yawa suna jiran hotunansa wanda zai yi a idi ko kuma wanda zai sake daga idi, but amma Ali Nuhu hoto ɗaya kacal ya sake, wanda ya sake a na sallan shi ko kuma ya idin shi, inda ya je tare da wasu ma'aikatansa na Kannywood. A comments mutane sun yi ta masa fatan alheri sosai. Masoyan Ali Nuhu sun yi masa fatan alkhairi, sannan kuma babu wani wanda ya zagi Ali Nuhu ko kuma wanda ya tsokani Ali Nuhu. Ni ma na yaba da wannan hoton ya yi kyau sosai, duk da cewa shi kaɗai ya sake a hoton, amma hoton ya yi kyau sosai. Yan uwa mun gode da kasancewa tare da mu.